بفضله وتوفيقه وعطائه ونعمته، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. بعد أن الله tana bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da girmansa da mukaminsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala bai yi wata halitta mai daraja ko mai girma ko mai kima ba kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko shi da zama rahama ga talikai. Allah ta'ala ya aiko shi da musulunci wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya saba masa ya halaka. Dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda baya so. Aka ce waye baya so ya Rasulullah? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba ni baya so. An ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam farmaki iri-iri. Allah ta'ala yana karewa da kansa. Waɗanda suke yake musu wa'azi da karantarwa suka dangana shi zuwa ga abin da ya shafi taɓin kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nun wal qalami wa ma yastur ma anta bi ni'mati rabbikal majnun. Wan najmu idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ma sahibukum bi junun wa ma sahibukum bi majnun. Allah ta'ala ya kare ma sahibukum min jinna. Allah ta'ala ya kare annabi sallallahu alaihi wasallama daga harin makiya. Kuma Allah ya bashi cikakken daraja da cikakken girma. Yace wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kana kan halaye da dabi'u masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyawun mutane a wajen halitta da kuma wajen hali. Dabi'unsa gaba ɗaya Qur'ani ne sallallahu alaihi wasallama. Shine mafi jarumtan mutane, mafi karamcinsu, mafi tausayinsu, mafi karewa, mafi sanin Allah da addinin Allah da abin da Allah yake so. Shine mafi gaskiyar mutane, shine mafi gudun duniyar mutane, shine mafi juriya, shine mafi haƙuri. Yakan yi murmushi tare da jama'a, yakan yi kuka saboda tsoron Allah. Allah ya bashi fasaha a harshe, yana da tabbatacciyar zuciya, yana da sauƙin hali, ya iya mu'amala da zamantakewa da kowa, yana da ƙarfin hankali, yana da dataccen ra'ayi, yana yin abubuwa yana rangwame ga wanda ya nuna na masa. Mai tausayi ne, mai rangwame ne. Mai nisa ne gaba da kausasawa da kuma tsanantawa, yana faɗar gaskiya a kowane hali. Amintacce ne shi a cikin maganganunsa da ayyukansa da mu'amalarsa. In ya yi magana duka gaskiya ce, in ya alƙawari yana cikawa. Yana da ƙarancin magana amma yana da yawan zikiri da istighfari da ambaton Allah. Yana fifita waninsa a kansa in wani ya zo da bukata. Yana yin kyautar wanda baya kamar talauci. Shi ne mafi girman mutane a wajen imani. Shi ne mafi darajarsu a wajen hali. Shi ne mafi kyawunsu a wajen ibada, shi ne mafi gaskiyarsu a wajen tsoron Allah, shi ne mafi jarantarsu, shi ne mafi tausayinsu, shi ne mafi kunya. Halayensa shi ne Alƙur'ani, shi ne shugabancin annabawa, shi ne shugaban manzanni, shi ne shugaban masu tsoron Allah. Shugabancinsa ya haɗa dukkan halittu mutane da aljannu. Allah ta'ala ya aiko shi rahama ga talibai, ya yi tafiya da shi a Isra'i zuwa Baitul Maqdis. Sannan aka haura shi zuwa saman bakwai. Allah ya kira shi da lafazin annabta da manzanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da haƙoƙi masu tarin yawa akan al'ummarsa, daga ciki yin imani da shi, da ƙaunarsa, da yi masa biyayya, da gaskata shi cikin duk labaran da ya bayar, ko ka gane ko ba ka gane ba, da kuma nisanta abin da ya hana, da kuma ka abota wa Allah sai da shari'arsa. A yi masa salati, a yi masa sallama, a girmama shi, a girmama sakon da ya zo da shi, a tazarci wannan, a kuma yi koyi da shi cikin maganganunsa da ayyukansa da halayensa da sauran halayensa. A ji nauyinsa yana da cikin haƙƙoƙin annabi sallallahu alaihi wasallam a kanmu, mu yi kwaɗayin yaɗa sunnarsa da aiki da ita da kuma karantarwarsa da isar da ita ga mutane. Yana daga cikin tushen addini a dinga yabon annabi, ana girmama shi, ana kuma yabansa, ana ganin nauyinsa, ana ganin girmansa, da kuma wannan shi ne addinin gaba ɗaya. Da darajarsa ta zube to addini ya zube, da matsayinsa ya faɗi to addini ya faɗi. Gaba ɗaya addinin shi ne sila tsakaninmu da Allah, ba mu san Allah ba sai ta hanyarsa,
ba za a samu aljanna ba sai ta hanyar sa ko ba za a shiga wuta ba sai an saba masa. Al-Qadiyya yace ka sani ya kai dan uwana ilam, ka sani ya kai dan uwana wa fa'ala Allah wa iyyaka, Allah ya dace da mu da ni da kai. Allah jami'a man sabban nabiyya, to dukkan wanda ya zagi annabi aw abahu ko ya aibanta shi aw ataka bihi na kasar ko ya jingina masa wata tawaya fi nafsihi akan kansa aw nasabihi ko ya soki nasabarsa aw dinihi ko ya ci mutuncin addininsa aw khasalatin min hisari ko ta dabi'a daga cikin dabi'un annabi aw aradabi ko ya annabi jirwaye ya masa shagude aw shabahu bi shay'in ko ya kamanta shi da wani abu ala tariqi sabila bisa tabbacin zari a gare shi aw isra'i alaihi ko ya wulakantar da shi aw tasgiri da sha'ani ko ya kaskanta sha'aninsa aw tadlilu ko kuma ya kauye masa daraja wal aibu lahu ko jingina masa aibi ko kuma sabul lahu wannan hukuncin sa mai zalimi wal hukmu fihi hukuncin da za a yi masa ko kuma sabi hukuncin wanda ya zagi annabi yukuta a shari'a za a kashe shi kamar bayyinuhu kamar da za mu bayani wa qala aidan ya sake cewa wa kadhalika man la'ana haka wanda ya jingina masa da ana aw da alaihi ko ya masa mummuna addu'a aw tamanna matarbatan lahu ko ya yi burin wani abu ya cutar da shi aw da saba ilaihi ma la yaliqu bi masjidi ko jingina masa abin da bai dace da matsayinsa na annabi ba ala tariqi sani yana da zarginsa aw da aiki ko yana aiwata shi min jihatihi aziza ta matsayinsa ko ta bangarensa mawaiya bi suhbin min al-qawl da maganganun fada wa kujirin da kuma maganganun rashin mutunci wa munkarin da maganganun abin ki min al-qawl wa zurin da kuma idan ƙarya aw ayyara bi shay'in ko kuma ya aiwanta shi da wani abu min ma jara min al-barari saboda abin da ya gudana a kansa na jarabawa aw ga masahu ko ya tauye masa daraja bibad al-awarid al-bashariyya irin abubuwan da suke bujiro mutum al-jaizat wanda ya halatta gare shi wa ma'qudati ladayhi da kuma abin da yake sababbe a gare shi wa hadha kullu ijma' wannan duka hakuwan kan malamai ne babu ko da ya saba min al-ulama da dukkan malaman duniya wa immatul fatawa da malaman da suke ba da fatawa min ladin sahabati tun zamanin sahabbai yadda ya tabbata a gare su ila hannun bajara har zuwa kiyama ta tashi wa qala abubakar ibn al-munzir mala abubakar ibn al-munzir yace ajma'a awamu ahli ilmi yace dandazan taron gayya na ma'abota ilimi sun tafi ala anna man sabban nabiyya wanda ya zabi annabi yukuta za a kashe shi wani man kala zalika daga cikin wanda suka yi fatawa da wannan malik bin anas akwai imam malik والليث بن سعد أقول ماذا الليث بن سعد وأحمد أقول إمام أحمد وإسحاق أقول مذهب مالك إسحاق وهو مذهب الشافعي وأنا شيء هو مذهب الشافعي ولا تقبل توبته ولا شيء أتبع أتبع شيء لا ولا تكتب مصر الدنيا عند هؤلاء المذكورين أشكي دول ما دمان